da soyayya ta na sa rariya dan in guji cuta Allah ne mai kariya kuma na dace dan na samu mai tarbiya lafazanta da daɗi samsam ba ta a shariya na zangonin so dole a yi mini jiniya inda ta hoki yau ɗauki kimantar ba ta soyayya. Shigo kayo aiki dole maka sa kaiya. Rariya ayya ruwan sama in kaga yayi zubowa hai damuna ce, aure in kaga yayi daurewa wannan kauna ce. Kyautar Allah na da yawa daga baiwa ce, shi ya hada mu da ke kan kauna. An ce mun dace ina da sake a soyayya sai na mace, ko ku jiki ya bar aiki tun da rabin shi ya saya. A haku da dama kai na ka dube, na faɗa wa iyaye kai ne zabe, littafin so ciki babe sunan kai na ciki fannin hobe, kowa ka gani a cikin littafin galibi dole nan sa bai mulki ko ka sarautar soyayya. Tankaɗe na yau na sarariya, ke ce kika zamsa ba zaɓi na a soyayya. Sarariya, ke ce kika zamsa ba zaɓi na a soyayya.